manzon Allah ya yi wa Fati Bilal ya ce ni dai baran zauna ba, baran kuma yi ladanci ma kowa ba, zan fita na ci gaba da yada addinin Allah, dan tafi na yi jihadi na yada addinin Allah. Su sayyidina Abubakar suka yi ya zauna, ya ce wallahi ba zai zauna ba, zai tafi. Ya tafi sai da ya yi shekaru, sai ya yi mafarkin manzon Allah, annabi yana ce ma hazihil jafwatu ya Bilal, me ya faru ne ya kai Bilal, ka nisance mu da yawa, ina ka shiga, kaman a ce ina ka shiga, ma hazihil jafwa ya Bilal, wannan wani irin nisantan mu kai ya kai Bilal. Sai Bilal ya shiga cikin damuwa, sai ya ɗaura kayansa sai Madina. Ya zo a Madina yana cikin ɗemuwa da neman ya je kawai raudan manzan Allah. Yana zuwa Madina bai tsaya a ko'ina ba, bai je gidan amirul mu'minina ba, bai kula kowa ba, kawai sai santa ya je jikin kabarin annabi ya faɗi, yana kuka, yana birgima. Ku duba fa ku gani fa, da ya zo bai je masallaci ba, kawai kai tsaye raudan manzon Allah ya faɗi, yana birgima a raudan manzon Allah, yana kuka. Ya gama ya taso, sayyiduna alhassan da husaini sai suka rike rigansu suka ce wallahi ba da mu sake kawo, sai ka mana kiran sallah, ka mana kiran sallah. To ka san su sayyiduna alhassan da husaini ba su neman abu a hana su, sabila da su in suka yi fishi ma to Allah ya yi fishi ne. Sai ya hau minassa kawai ya kwala kiran sallah, Allahu akbar Allahu akbar, ashhadu Allah ilaha illallah. Yana zuwa ashhadu anna muhammadar rasul, gaba ɗaya mutanen Madina sun fito suna kuka. Suka ce sai suka ji kaman annabi ya dawo ne, annabi yana raye ne kawai. Suna kuka suna kuka suna kuka. Garin Madina ta ɗau gunji saboda kawai an ji muryar ladanin da yake ladanci wa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yasa duka daɗi yana cikin kawai in Allah ya maka arziki to ka roki Allah ya kulla arzikinka kawai kana zuwa Madina, kar kana yanke kafa, kawai ko da yaushe kana zuwa. لقد فاز من لبى وطاف وزاره ومن رغ في ذاك التراب إزاره وإن كنت لم تبلغ أخي دياره بحب رسول الله نرجو جواره وكل محب فالحبيب له حسن. kaje ka samu kai talbiya, kaje ka turmuza fiskanka a gaban kabarin manzon Allah. Abinda wani baya nema kai ka nema, wanda baya neman albarkan annabi kai ka nema, wanda baya roƙan annabi kai ka roƙa, wanda baya tawassuli da annabi kai tawassuli da manzan Allah. Ka faɗa wa manzan Allah abinda wani balaraban ƙauye ya faɗa masa, ya ce walaysa lana illa ilaika firaruna wa aina firarun nasi illa ila rusuli. Ka ce ba za ka iya zuwa gurin kowa ba, iya gurin manzan Allah da ka zo. Saboda haka al'amarin jalal ne a gurin sahabban manzan Allah idan an ce maka wato abu ya shafi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, al'amarin ba karamin babban al'amari bane. Saboda haka